Jam'iyyar APC a Najeriya ta shirya wanda zai maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ta ARA Digital. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta shirya tsaf za ta fara neman wanda zai maye gurbin Ganduje. Daga dukkan alamu dai fadar shugaban ƙasa ta baiwa masu ruwa da tsaki damar fara neman wanda zai maye gurbin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk da irin shiru da fadar shugaban ƙasar ta yi kan cece-kucen da aka yi ta yi a kan Ganduje, kwatsam sai rahotanni suka bayyana cewar an baiwa gwamnonin jam'iyyar APC na shiyar arewa ta tsakiya damar fara neman sabon shugaban daga yankin kamar yadda jam'iyyar ta tsara tun da farko. Wata majiya mai tushe ta shaidawa jaridar mu cewa a yau Juma'a cewar baya ga baiwa shiyar arewa ta tsakiya damar fara neman sabon shugaba, akwai yiwuwar fadar shugaban kasa za ta baiwa Congress for Progressive Change wato CPC damar zakulo wanda zai mai gurbin na Ganduje. To dai a baya dama an ji 'yan jam'iyyar suna ta cece-kuce akan cewar an saka Ganduje ne ba a bisa ka'ida ba, saboda baya daga cikin shiyar da ya kamata su jagoranci wannan jam'iyya ta APC bayan saukan shugabarta a wancan lokaci. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo da dame-damensa a tashar tamu ta ARA Digital.